ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Musayar zuciya kashi na 5. Ku tafa wa Ɗahiru Miko. Ya samu wannan kyautar ne sakamakon ɗinkin yunifom ɗinsa sabo ne. Ya yi aski sannan baya barin farce zaƙo-zaƙo. Gashi yana ƙamshi babu wari a jikinsa. Haƙoransa ma sun yi fari tas. Aka tafa wa Ɗahiru rab. Indo sai ƙara yi take yi tun ƙarfinta har aka gama sau 5 yadda ya koya musu, amma Indo bata daina yi ba. Har sai da Malam Sadiq ya ce, ke Indo ya isa haka mana. Baki je yadda sauran 'yan aji suka haɗa hannu suka yi a tare ba? Sai a lokacin ta daina, amma bakin nan nata a wangale kamar ita aka bawa yadin. Mace kuma Murja Ashiru ce ta samu. Ya ba ta fallan atamfa 2, ita ma aka tafa mata. Nan ma sai da Indo ta ƙara zarciya da tafinta. Har sai da Atika bawa ta bige mata hannu, sannan ta daina yi. Malam Sadiq ya ci gaba da yi musu bayani. Yau dai Atika bawa ta fi kowace mace. Ta yi kitso har da kunshi. Kayan makarantar ta kuma har da guga. Babu farce ta yanke, ita ma kuma ta yi brush. Aka sake tafawa. San Indo bata iya ba, don kowa zai daina tafi amma ita sai ta ƙara. Ya kammala bawa ragowar sauran duk kyaututtukansu, ya ba su umarnin su je su zauna. Sannan ya kwashi littattafansa zai fita. Indo ta yi saurin cewa, Malam, ya tsaya cak ba tare da ya juya ba. Ni ma wata juma'ar zan yi, amma ni har da yadda nake so ruwan bula, ka ji ko? Juyawa ya kalle ta sannan ya ce, to ki yi, amma ba ke za ki gaya min abin da kike so ba, sai abin da na yi niyyar bayarwa, kin ji ko? Ta yi shiru ba tare da ta amsa ba. Ya yi tafiyarsa, ta zauna tana cewa, ka ji shi fa, salon kawai a baka abin da baka so? Babu wanda ya kula ta, ta miƙe ta koma wajen Atika ta karɓi atamfar ta tana gani. Ji take ina ma a ce ita ce ta karɓi atamfar, har ta hango irin ɗinkin da za ta yi, don ta ga wani style a jikin Rukayya amarya. Duk wanda aka bawa kyauta sai da ta je ta ansa ta gani. Allah kawai take Juma'a ta zagayo ita ma ta ci kyauta. Indo kuwa tun da ta koma gida take wanke haƙoranta. Ko abinci ta ƙi ci saboda kar ya dauɗa Malam Sadiq ya hana ta kyauta. Kwanciya ta yi male-male a tsakar gida kan tabarma, tamkar mai yin azumi. Takaici ya cika Inna, ta kalle ta. Ke Inna, ki rufa kanki asiri ki zo ki ci abinci. Ku ga min sakarya? Yohi malamin naku banda yana mugu? Ta ya zai hana ku cin abinci saboda kawai an goge haƙori? To bari ki kashe kanki, kin yi wa kanki. Indo ta yi shiru tana ta ci gaba da riƙe cikinta tana birgima. A haka babanta ya shigo ya same ta. Ganin yadda Indo ke yi ne ya sa shi tambayar Inna, nan ta sanar mishi da komai. Ai kuwa ya fara faɗa tare da cewa ta tashi ta ci abincinta, amma ko motsi ta ƙi, sai hawaye kawai da take fitarwa a hankali. Juya baban nasu ya wuce, bai tsaya ko ina ba sai gidan su Sadiq. Kwankwasawa ya zo ya buɗe masa. San bai san shi ba, don haka ya fara mai kallon rashin fahimta. Baban Indo ya ce, sunana Malam Hamza, uban Indo ɗalibarka ta makarantar tsefawa. Ga ƴata can za ta mutu, ta ƙi ci ta ƙi sha, saboda wasu doka da kuka sa musu na buruhi. To ba zai yiwu ba, tun wuri ka je ka sa ta ci abinci, don wallahi idan ta mutu ba zan yadda ba, alƙur'anin Allah ka ji na faɗa maka. Subhanallahi, Malam ni ba haka nake nufi ba. Ita da ba ma Sadiq bai ƙarasa ba, Malam Hamza ya ɗaga mishi hannu. Kar ka yi min wani batu, ka ji ko? Tana can tana malangeruwa, daga ni har uwarta mun yi ta ci abinci ta ƙi ci, wai kar bakinta ya dauɗa. Ita uwa ta ai ba ta da jimirin yunwa, don ko azumi 10 bata taɓa yi ba. Don haka ka je ka sa ta ci abinci, ko ni je har gidan protocol ɗin, yana nufin principal, na yi masa bayani zaka kashe mana 'ya'ya. Tsaki Sadiq ya ja a ƙasan zuciyarsa, sannan ya rufe gidan ya kalli baban Indo ya ce, mu je to, amma ni ba haka nake nufi sai ba. Kwance suka tarar da ita ta yi shame-shame tamkar wadda za ta mutu. Gaban Malam Sadiq ya buga, mamaki da tsoro kuma suka dira masa. Cikin sanyin jiki ya kalli Indo, bakinsa ya masa nauyi. Ya daure da ya mata magana cikin dakiya. Aisha, tashi ki zauna please. Da kyar Indo ta samu ta ɗago ƙwayar idanta tana kallon Malam Sadiq. Ya yi mata alama da kanshi. Nan ta miƙe zaune da kyar, jikinta duk ya yi fitu-fitu da ƙasar gurin da ta kwanta. Rigar da ke jikinta ta wajen hammatar ta yage. Siket ɗin nan duk ya sha faci ta ko'ina. Son miƙewa take amma ta kasa. Hankalinsa ya kuma tashi, lokacin kuma wayarsa na ta faman ringin, amma ya kasa ɗagawa bare ya san ko waye. Daurewa ya kuma matsa kusa da ita yana kallanta. Aisha, tashi ki ci abinci. Ai ni ba haka nake nufi ba. Kin ga idan kin gama cin abincin ma zaki iya ƙara yin brush ɗin. Amma ba a zama da yunwa. Idan ba haka ba mutuwa zaki. Tashi kin ji? Kasa miƙewa ta sai da babanta ya ce Inna ta miƙar da ita, sannan aka zaunar da ita aka jinginar da ita a jikin bango. Jikin nan babu ƙwari, ta yi zuru-zuru da ita. Kai da ka ganta ka san tana cikin wani hali.
Kallon inna malam Sadiq gaba ɗaya ya tausaya musu saboda irin halin rashi da suke ciki. Ya karya da baki ya ce, mama a kawo mata abinci ta ci. Sai inna ta ji wani bambarakwai da ya kira ta da mama, yayin da Indo take ta numfashi da kyar, don da kyar take iya buɗe ido. Dambun masara inna ta tura Indo gabanta. Sadiq ya kalli kwanon, san babu alamar ma akwai mai a ciki. Ya kuma kallon Indo, wadda ta lima da ɗaɗɗan hannunta da ya sha ƙasa ta fara ci. Mamaki ya sa shi yin shiru ba tare da yin magana ba har ta cinye, bai ma san ta cinye ba yana tsugune yana tunani. Sai da ta gama cinyewa sannan malam Sadiq ya miƙe, yawa inna sallama sannan ya fita. A ƙofar gida ya tarar da baban Indo, nan ma ya bashi haƙuri sannan kuma ya ƙara mai bayanin abin da yake nufi a kansu. Mahaifin Indo na ji shi ma ya dinga ɓoye haƙoransa waɗanda suka yi jawur saboda tsabar cin goro da rashin kula. Yana shiga gida ya zaro wayarsa, miss call ya tarar na Abubakar. Sai da ya zauna a bakin katifa sannan ya ƙara kiran layin, har sai da ta kusan yankewa sannan ya ji an ɗaga. Sadiq, wai ina ka shiga ne nake ta kira baka ɗagawa? Cewar Abubakar cikin sanyin murya da jan aji. Sadiq ya shafa kai yana kuma sauke ajiyar zuciya ya ce, Tuyini, ani ina jin sai na ɗauki shawararka. Wannan ƙauyen ya fi ƙarfi na wallahi, haukarsu ta yi yawa. Ya yi shiru yana sauke numfashin takaici kafin Abubakar ɗin ya ce, da kyau, to tun da yanzu ka fara gane cewa ka fi ƙarfin teaching ɗin secondary school sai ka dawo. Gara ko nan FCE Kano ne ka je kai lecture. Shiru suka yi na ɗan wani lokaci kafin Sadiq ya ce, to zan kuma yin shawara, amma ni ma abin ƙauyen nan ya fara isata. Abin nasu ya yi yawa, gidadancin ya wuce tunani. Tuyini, kullum haka kake cewa, yanzu kawai aiwatarwa za ka yi, mu dai muna nan muna maka fatan alkhairi. Ok, insha Allah sai mun yi waya anjima, a gaida min da kibdiya. Za ta ji, ga ta nan ma muna tare da ita. Bai yadda sun gaisa da ita ba, ya kashe wayar, don ya ci ta fiye yin shiru da yawa, kuma shi ma ba mai son surutu ba ne. Ta ranar Laraba Rukayya ta wanke mata kai, bayan ta shafa mata fiya-fiya kwarkwatan nan duk sun mutu, sannan ta yi mata zanen Hausa shuku. Kai idan kaga kan ba za ka yi tunanin na jiya ba ne, saboda ya kitso, sai dai jan gashi gare ta ba baki ba. Yunifom ɗinta kuwa tun ranar Alhamis ta sa zare da allura ta ɗinki gaba ɗayan inda ya yage, kuma ta wanke su. Duk da dai sun riga sun koɗe, gashi babu halin yin sabo. Ta goge fasan kafarta, ta yi kyau duk da kuwa bai fita gaba ɗaya ba. Gidan Innatuwa mai kunshi ta je ta siyo lallan 10 da 30 ɗin da Rukayya ta bata. Da kanta Rukayyan ta yarfa mata jan lalle, ta rufe mata ɗan ragowar fasan da ya rage a kafar. A ranar Indo ta tafi kasuwar Dakali wajen Idi Shushaina, hannunta rike da wasu jemammun takalma kambas duk sun ratattake. Idi za ka iya gyara mu waɗannan takalmin? Mu gansu, cewar Idi. Ka gane ne Idi? Inspection wani malamin mu yake mana duk ranar Juma'a, kuma baka ji sautar da yake bayarwa ba. So nake na ci shadda ma yasin. To bari na gwada na gani ko za su gyaru. Sai dai za ki biya kuɗi da yawa. Kai Idi, nawa? Naira 50. Rantsuwa Indo ta dinga kwasowa tana kalallame Idi da kalamai tana ta faman zabga masa roƙo. Don manzon Salati ka yi haƙuri, ka taimake ni ce fa Indo. Indo Malam Hamza ta makarantar tsefa wannan ta kusa da kai. Cike da isan nacin da take masa Idi ya wabci takalman ya shiga gyara su. Ya ɗau lokaci yana ɗinke can, nane can da gam, sannan ya yi masa polish. Sai kwakyalli yake yi, kai ka ce ba shi bane, sannan ya miƙa a Indo. Cikin murna ta karɓa har da lashe ƙasan takalmin. Kam! Takwaran kwatsa ya fita kuma, lalle aiki he mehi. Hanni Idi, ya san ka ci a baka hinkafa da miyar jami nama. Allah ko Indo, takwaran kwatsa kuwa. Cikin sake gyara ƙananan kayan da suka yi masa yawa a jikinsa wai shi gagaye ya ce, to Indo ni ko ina Lami, ƙawar Indo. Oh, Lami tana nan. Kai, oho dai, ni ban sanan mata ba. Ka san makarantar gangare take zuwa, tunda mijin ƙanwar babarsu ya zama ciyama. Kada kai Idi yayi yana murmushi. Cikin tsokana Indo ta ce, wai har yanzu kana ciki ne? Mana, ina son Lami wallahi, kawai dai ba ta so na ne ta fi son shehulle. Cikin karkaɗa ƙugu haɗe da rausayar idanuwa Indo ta ce, to ai kai ne Idi, dole Lami ta fi son shehulle. Kullum fa tana da ɗaurin tsire da lemon roba na 'yan gayu, kai ku sai mammakon bala'i. Ba haka bane Indo, amma zan gyara. Da haka suka yi sallama da ita, tana tafi tana jujjuya takalma. Tana komawa gida kuwa, barkakkiyar safar da ta yi wajen shekara bata kalli inda suke ba. Hasali ma tukunya ake kamawa da su. Su ta dauka ta dinga dirza tana wanke su, sai da ta yi musu ruwa 3. Kowa mamakin Indo yake. Har inna ta fara sa ta a sujada idan ta yi sallah, dan ganin take aljanun tsafta ne suka shafe ta. Rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yau take Juma'a, tashin Indo 3 kafin asuba. Sai da inna ta dinga korata kan ta bari safiya ta yi. Aiko asubar fari ta miƙe, ta yi ban ɗaki. Ranar dai baccin kirki Indo bata samu ba. Sai ga Indo ta yi wanka abinta.
Abin ya bawa kowa mamaki a cikin gidansu. Sai dai babu man shafawa, sai man shanu ko na girki, shi ma kuma ba su da shi. Don haka tana saka kayan makarantar da ta fice sai gidan Rukayya. Lokacin mijinta ko fita bai ba. Ta kwankwasa musu kofar ɗaki tare da cewa, Rukayya kina ciki? Zuwa ne ki ara min kayan kwalliyarki. Ni makaranta zan tafi. Ta ƙarasa faɗa tana mai shiga cikin ɗakin. Suka yi kicibis da ita. Au, ashe kin ji ni? Indo, na je ki ɗauko miki zan koma tsakar gida ki jira ni. Cikin ɗakin ta koma ta ɗebo mata su. Lokacin kuma mijinta shi ma ya zo zai fita. Indo ta ganshi tare da dashare baki. Au, kai ma ɗan Lami ashe kana ciki. Yanzu ka tashi daga bacci ne? Ya tsaya kusa da ita yana kallanta. Indo, yau kuma sai makaranta kenan. Ta ce ga hima kuwa. Rukayya ce ta fito ta miƙa wa Indo kayan kwalliya. Shi kuma ɗan Lami ya sa kai ya fita. Tana zaune tana kwalliya, Rukayya kuma na kwarzanta ta, wai ta yi kyau. Ai sai dai idan bakin ciki ne zai hana malam Sadiq ya bata kyauta. Zuciyar Indo kuma ta shiga cikin wani irin yanayi na jin daɗi. Ita kanta tana jin sauyi a jikinta, saboda iskar da take ji tana shigar kofofin gashin jikinta. Da sauri ta kammala kwalliya. Tashi Rukayya ta mayar da kayan kwalliya, sannan ta kawo mata turare ta fesa. Indo kuwa sai dariya take yi, saboda yadda take jin wani iri yau daban. Ta feshe rigarta, Rukayya ta yi saurin cewa, haba Indo, ya kike kuma ɓata kayan makarantar? Salon ya gajirwayi ya hana ki? A jikin Hamma take kawai zaki fesa. Indo ta yi yadda ta gaya mata, sannan ta ce, sai na zo kawo miki kayan da zan samu Rukayya. Ita ma dariya ta yi cikin jin daɗi da fatan alkhairi ta ce, to Indo Allah ya baki sa'a sai kin dawo. Gida ta shiga, ko karin kumallo bata tsaya yi ba, saboda kar bakinta ya dauɗa. Ta yi wa Inna sallama ta bar gidan. Hatta littattafanta da suka yayyage yau sai da ta tattaro su ta zuba su a leda. Burinta kawai ta samu atamfar ko kuma ya bata wani abin da za ta dinga alfahari da shi. Yau sai da ta riga kowa a makarantar zuwa. Principal ne kawai da masu kula da makarantar ba ta riga su ba. Ta je ta zauna a kusa da farkon aji da niyyar ko masu gurin sun zo ba za ta tashi ba don ta fi so a fara ta kanta. Karfe 8:15 na safe yayin da yake gab da shiga ajin aka yi mishi waya. Hakan ya sa shi tsayawa don ya amsa. Ganin mai tuwini a screen ɗin wayar ya sa shi yin murmushi, sannan ya ɗanyi baya da ajin saboda hayaniyar da suke. Ya ɗaga tare da kara a kunnensa. Tuwini ne, haufa, Sadiq ya faɗa yana so sa ƙeyarsa da ƙasan biro. Daga can ɓangaren Abubakar ya ce, surprise! Sadiq na jin haka ya murmushi tare da cewa, kana get ko? Abubakar ya yi dariya ya ce, ya, kana ina yanzu? Sadiq ya kalli ajin sannan ya ce, Tuwini ne, ka shigo ina aji 3 JS3C, ni ma yanzu nan nake ƙarasawa shiga ciki. Okay. Sai da suka kashe wayar sannan Sadiq ya shiga cikin ajin, hannunsa ɗauke da ledar biba. Yana shiga 'yan ajin suka tashi ana gaida shi da ƙarfin tsiya, don yanzu ba ƙaramin so suke mishi ba. Ya ajiye leda akan teburinsa ba tare da ya kalle su ba ya ce su zauna, nan ma suka ce thank you sir, shi ma da ƙarfinsu kamar kuma haɗin baki. Waje ya leƙa yana gani ko ya ƙara su, yana hango sa ya ɗaga masa hannu. Suka dinga yi wa juna murmushi tun daga nesa har Abubakar ya ƙara su. Suka yi musabiha sannan suka shiga cikin ajin. Nan ma yaran suka sake tashi suka gaida ɗayan. Sai dai ko ta kansu bai koma ba, ya ci gaba da magana da Sadiq. Sadiq din ne ya yi musu alamar da su zauna da hannu, tunda shi ba yadda zai yi da su, ɗalibansa ne dole ya kula su. Tuwini, ga abin zama mana ka zauna. Abubakar ya kalli kujerar sannan ya juya yana kallon 'yan ajin, sai ya gansu fes-fes da su. Hakan ya bashi mamaki. Ya kuma rasa wanda zai kira ta goge mai kujera, don ba zai zauna a haka ba. Shi duk a tunaninsa ba waɗanda ya sani ba ne. Ya kalli Sadiq yana shafa sajen fuskarsa ya ce, Tuwini congrat, an sake maka class. Sadiq ya yi murmushi tare da juya ya kalli 'yan ajin, sannan ya kalli Abubakar ya ce, Tuwini su ne dai, ba wai sake su aka yi ba, kawai dai an samu canji ne. Wow, good of you. Thanks, Tuwini. Abubakar ya kalli 'yan matan ajin. Kawai ya nuna Maryam Aliya ya fito ta. Jikinta na rawa ta miƙe ta ƙarasa inda yake ta ce, Malam gani. Wai ba na hana ku ce min malam ba ne? Ko kun ga na yi muku kama da tica? Allah ya baka haƙuri. Maryam ta faɗa bakinta na rawa. Banza yayi da ita, sannan ya ce, daga yau kar wanda ya kuma ce min malam ko sa. Kuna ji na? Sunana Dr. Abubakar Salman Haruna. Kar kuma na ƙara zuwa ajin nan wata ta ce min malam ko kuma ta ce min sa. Ku kira ni da Dr. Abubakar ko kuma Dr. Ash. Ajin yayi tsit babu mai yin motsi. Ya ja tsaki tare da kallanta ya ce, Oya, tashi ki goge min kujerar nan da zan zauna. Da sauri Maryam ta zaro ido jin abin da ya ce. Saboda ta tuno sanda Indo ta goge mai da hijab ɗinta. Ya za ta yi? Gashi ba a duba ta ba. Yau ta shiga uku zai ja mata. Ko ba za ki yi ba ne? Ya tambaya ganin bata je ta yi abin da ya sanya ta ba. Hawaye suka zubo mata, shi kuma Sadiq ya ƙi yin magana. Jiki a sanyaye tana kuka ta je ta sa hijabinta ta goge mai tas sannan ta koma gurin zamanta.
kuka kawai take, yayin da shi kuma ya je ya zauna ya ɗora kafa ɗaya kan ɗaya yana ɗan karkaɗa su. Sadiq ya kalli Abubakar ya ce, bari na fara musu inspection. Abubakar ya kalle shi, na ina kuma? Sadiq ya ɗauki rula yana cewa, na jikinsu. Ai har kyauta nake basu, that is why ka gansu neat. Abubakar ya taɓe baki, sannan Sadiq ya tafi farawa, wanda har a lokacin bai ma san Indo na ajin ba. Abubakar cewa ya, oke Twini, duk wanda bai yi ba ka turo min shi na. Ya faɗa yana ɗaukan wayarsa domin kiran Kibbiya ya sanar mata ya sauka lafiya, sannan ya ji sassanyen muryarta mai daɗi. ‘Yan ajin na jin abin da ya faɗa, kowa ya fara duba abin da bai yi ba. Lokacin kuma Sadiq ya ƙarasa daidai gurin bencin da yake farawa, kuma Indo ce ta farko, don haka kafin ta gama duba abin da bata yi ba har ya ƙarasa. Oh my God! Wace ce wannan kamar Aisha? Indo ta dashare baki kamar gonar auduga yayin da ‘yan aji suka bi ta da kallo. Shi kuma Malam Sadiq ya saki wani tattausan murmushi, ganin yau ya ganta tsab-tsab da ita. Amma makeup ɗin da ta yi ya so ya cuce ta, don duk ta cika fuskar ta da ɗige-ɗigen baki da jan baki. Sai dai ya ji daɗi da ya ga ta yi wanki. To mu ga bakin. Ta buɗe mai haƙoran nata ya gani. Ya ɗaga kai, sun ɗanfi na baya. Ya kuma cewa mu ga kanki. Nan ma ta buɗe da saurinta. Ya kalli gashin nan nata, kitson ya yi ɗas a kanta. Ya kuma kaɗa kai domin ta yi ƙoƙari sosai. Lallai hakan ya nuna masa cewar ba ƙaramin son a bata kyauta take yi ba. Ya yi murmushi yana wani sake-sake a cikin ransa kafin ya ce, to kin yi komai Aisha, mu ga farcenki. Sai a lokacin ta tana san bata yanke ba. Ta ɓata rai, idanuwan nan suka yi raurau za ta yi kuka, don ta san rashin yanke farcen ba ƙaramin asara zai janyo mata ba. Sadiq ya kuma cewa, mu ga farcenki mana Aisha. A hankali ta miƙa mai, hakan ya sa shi saurin kallonta domin bai so ta faɗi ba. Tausayinta ya kama shi, ba yadda zai yi, dole ya ce mata, Aisha biki yanke farce ba, tashi ki je wajen Dr. Abubakar. Tana hawaye ta ce, amma malam shi kaɗai ne ban yi ba, kuma billahi laziman cewa ne, don Allah ka yi haƙuri ka bani atamfar. Tashi ki fito Aisha. Tashi tai tana kuka domin ba ƙaramin haushi ta ji ba. Ta ƙarasa wajen Abubakar wanda waya take kare a kunnen shi. Shi kuma Sadiq ya ci gaba. Idan ya ga wanda bai yi ba sai ya tura shi wajen Abubakar. Ganin yara sun taru a gabansa ya sa cewa Kibbiya, my love, bari na barki zan. Ya kasa ƙarasawa saboda ido hudu da suka yi da Indo. Zuciyarsa ta yi wani ras. Gashi idanuwanta sun yi ja saboda kuka da take. Sai kawai ji zuciyarsa tana wani irin zullu. Ya kashe wayar ba tare da ya san yayi ba. Ya miƙa hannunsa ya janyo na Indo. Ita kuma ta fara daƙirewa, a tunaninta dukanta zai. Ta fara ihu tana bashi haƙuri. Danƙe hannunta ya kuma yi saboda yadda ya ji shi cikin wani irin yanayi da ba zai iya misaltawa ba a kanta. To fa, abokan hira da magana fa. Maɗu da ku a kashi na gaba domin jin menene wannan abu da Abubakar ya ji game da Indo. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribing, like, comment da kuma sharing a group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.